واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. يا قارة شاوة mace ya tunzura ta ya daga hankalinta da tsafi ko kuma ya tada shawar namiji ya ga ba yanda za a yi haƙuri da macen nan kowane hali ko da za ta yi wani abun sabon Allah ko da zai yi wani abun sabon Allah ko da zai same ta lokacin da bata sallah ko da zai haƙuri da ita ba abin da yake faruwa haka kuma mai yiwa abun ya je a kogo ya juye da mujiya ya zamanto wata abun hauka ko kuma abin da zai cutar da shi. Na uku ana yada alfahsha tunda kaga dai mace in shawarta ta yawa mace miji ɗaya gare ta ai ba maza gare ta da yawa ba to kuma kaka abu zai yi. Waɗannan mutanen suna ayan nan ta alqur'ani ta hausu wanda Allah subhanahu wataala ya ce innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu antum la ta'lamun. To wa'annan masu son alfahsha ta yadu kenan kuma Allah ya ce suna da azaba mai radadi a duniya da lahira. A nan duniya shine hukuncin musulunci da yake ai in ba a musu hukuncin musulunci a duniya to azabar lahira tana nan tahe. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yace duk wanda ya bata mace ga mijinta saboda in ta sha wannan wanda ya saida mata ko kuma wannan wanda ta saida mata ta sha shawarta ta karo har mijinta ya kasa biya mata bukatu har ta je ta yi wani abu to suna cikin la'anannu. Hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam yace mal'unun man afsada imra ala zawjiha la'ananne ne Allah ya tsine mishi duk wanda ya bata mace ga mijinta da tana ta'a da tana biyayya sai ya je koya mata ya bata maganin da maimakon ta da'a da mijinta sai kuma ta mallake mijin yanzu shi mijin yake da'a da ita abin da ya ga dama abin da ta ga dama zai mata bai isa yake mata a'a ba dami da wannan tsafin da aka saida mata. Wannan shine abin da suke yadawa kuma manufar shaidan ya raba tsakanin miji da mace. Babu wani abu mai gurin shaidan a duniya, babu wani abu na daya kamar ya raba miji da matar shi. Kuma an samu a wani hadisi shaidan zai kawo gadon shi na milki al'arshi ya aje kan ruwa ya yi kiran fadawan shi su zo su kewaye shi. In sun zo sai ya ce yau mi kuka yi, wani ya ce na sa shi zina sai ya ce baka yi komai ba zai tuba. Wannan ya ce na sa shan giya sai ya ce kai ma baka yi komai ba zai tuba. Ana nan sai wani ƙarshe zo ya ce na sa ya saki matar shi saki uku sun rabu har abada. Ya ce to kai ne na ɗaya. Ya tashi ya ce anta ya girmama shi har ya zauna shi akan gadon shi na milki na al'arshi. To kaga dai manufar shedan ya raba tsakanin miji da mace. To mace take tare da mijinta na mai lafiya an fito mata da wannan abubuwan ana ta yadawa in ta shiga in ta saya da sannu abun ƙarshen ya kai a raba ta da mijinta.
kuma ga sihiri na halal wanda Allah ya ce mu yi, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya ma mata ya ce su yi shi. In mace ta yi shi ta mallaki mijinta a cikin halal, shine tsafta da halaye kyawawa da hidima ga miji da biyayya. Wannan abun shine zai sa ki mallaki mijinki, inda zai san makaminki, ya girmama ki inda ba ki tsammani. Wannan shine sihiri na halal. In dai kina mai tsafta kuma kina da biyayya, kina da halaye kyawawa, kina hidima gare shi, da sannu duk inda yaje zai komo gare ki, ba zai manta da ke ba. Don haka yan uwa musulmi maza da mata, mu tsoraci Allah, mu tsoraci ranar tsayuwa gaban Allah subhanahu wataala zai mana tambaya, mu tsoraci duhun kabari, mu tsoraci ranar da za mu hau kan siradi wanda yake siriri kamar zare, wanda yake da kaifin takobi wanda za a bi ta kan shi. Mu tsoraci ranar mizani da za a auna da lada da alhaki duka gaba daya. Mu tsoraci ranar mararraba, sanda za a zo tare sai an zo mararraba, wa'ansu su yi dama zuwa aljanna, wa'ansu su yi hagu zuwa wuta. Mu tsoraci wannan ranar. Mu tsoraci abubuwan da annabi Allah ya gwada mishi daren Isra'i, mutanen da ake azubtawa a cikin wuta kala-kala, da masu zina, da masu kaza, da masu saba mazansu, da masu harda da wa'ansu maza ba nasu ba, da masu abubuwa yana nan kala-kala. To mu tsoraci wannan ranar, tun da dai mun san gaskiya ce, mun yi imani da alkur'ani, mun yi imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abin da ya zo gaskiya ne. Allah ya sa mu gama lafiya. Wannan nasiha ce ga 'yan uwana musulmi. In sun ji, mutum an ce in kunne ya ji gangan jiki ta fita lafiya, wanda kuma ya ƙi ji shi ya sani. Allah yana nan tare da mu, kuma Allah zai maka kowa hisabi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa nabiyyika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.